Ishu Osaze TV. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin kararrawa. Kai, wai na an ce wai namomin daji sun fara shigowa wannan garin namu. Man daji? Eh wallahi, ni ma haka naji. Na ji an ce shekaran jiya zaki ta shigo, ta cinye mana dabbobi. Ta cinye dabbobi? Ta cinye dabbobi. Kai, gaskiya ne ma zakin nan. Don uwan shebari mai ido hudu da shi mu gani ko kuma ya ci mun ko kuma ya samu akuya na ya ci. Ga da zamu kare da shi don kai na ran An mamaki na ma har gida? Ni kai na tsoron kaina nake ji inda ne arba da zaki a daji. A wata shawara guda ɗaya bayan sallar isha zakunan suke shigowa. Ko? Mana kai. Kuma ga kariya ta ba ta da lafiya. Bayan sallar isha'i? Bayan sallar isha suke shigowa mana. To yanzu ka san da za a yi dai? Me zai sa ba za mu tsaya mai farautan shagu ba? Suna mun dajin mu ga kana ji kuna ji sun ma ja kansu an ji nan za mu farautan shagu ko da guda tara mu kama ya sa nama ko da guda tara mu kama sun ma ja kansu gaskiya an sha riƙa riƙa mu gani yana ta wuce yana yawa ya wuce zaki ba aka ce ya ban fito da makamu na bane kan nika na ma na a'a malam babu wani ruban da zaka mana a nan wajajen ga magana ruba Zaki ba aka ce Allah ka shi ke to a nan wajajen ba rube kuka kai mana har da wani cewa wani wai za ku je farauta to zaki ne ba aigon wa'annan bugu da tserayen da kake kama bane wannan zaki aka ina ma duk kuka ja mana ko su kuɗa ku ta uban ruba zaki fa za mu yi farautar su an jima wani kare na bai da lafiya kai dai ba kai zaki da